Zo mana. Na'am baba. Sultan sannu. Tunda sai ina ta neman ka ai zan aike ka. A dai kana dan je tara kararuwa ne nan gona. To yayi kyau. Wato ina son na aike ka birni ne. Kuma dole ka ga wannan kwalliyar ta kai ta mu ta karkara dole sai ka canza. Ka san yanayin birni. Yanzu sai ka je a nema na maka saboda akwai sakon da zan baka ka tafi da shi. Sai su je su dauka kuɗi ne. Su je maza su je su koye mun kai ko a je a maka wani abun da ba shi bane. To za ka je ka canja wannan kwalliya taka zan aike ka birni. Kuma ka mai da hankali da birni saboda yanayin birni ba irin namu nan bane sabara da waye. Birni ka sani ga mota ga yan gari su sun waye sun yi ilimin su na bokoko to don haka dole ka mai da hankali yawa yanzu ka je ka canja wannan kwalliyar sai ka zo ka in baka sakon yawa gurin wani malam Sama'ila likita yawa insha Allah ka je yanzu ka canja wannan kwalliyar sai ka dawo to ina dan in takarar nan ne amma dole idan dai da sai an tayo mana alawa dan jara wannan abu baba yawa ka dawo ko ai ka ga wani aiki ma idan ka dawo din nan ka karon nan da kaje kaga ai kai yayi abaya na yi can wayyo da sai dai matsala daya ka ga yanzu mun je mun yi magana da babban ka kar wata yar birni ta ganka kuma ta ce ka mata fa dan ni kan ba zan yi da ba saboda ba mu san kalar alƙawari ka san mutumin kawai da rike alƙawari to ba matsala baba na yi kala yanzu na ce gudu bello ya bani saboda shi yana yawan zuwa birni ya bani na sa kuma wallahi kai kyau ka ga da mai hoto wallahi mun kan sai da yake mu wallahi kai baba ya to nan yage wai me crazy ko me ai ban sani ba wato ruwa cikin kwalliyar ne haka Allah sarki a kai kyau wai to ai bari ka ci kaka anan idan muka kai waken mu kasuwa sai mu sai da buhu biyu in baka kudin ka shiga kasuwa kai ma ka sai irin su aradu kuwa irin wannan kwalliya haka za mu baka kudi kai ma za ka je ka so irin su gaba ɗaya yan matan garin nan su ga ka rikide musu ka zama wani kiri sai ta so mu kamar riga mun yi alkawarin ka a wata aradin Allah kuwa yawa ka je ka yi a cikin rumfa ka dauko shi ka zo in kara maka yawo awakin nan dai ba sa mana daidai yawo mu debo abu dudan sani da gyara baba ka da ko sun ta to abin da nake so da kai ka ce masa malam Sama'ila likita tunda damana ta yi an ɗeba amfanin gona shiru bai ka mana ziyara ba to ina ta neman ya za a yi in gan shi bai zo shi ba babu labari na ce to Allah sa da lafiya na ce bari in aike ka je gurinsa ka kai masa wannan sakon ka ce ina gaishe shi amma ka ce lafiya bai zo ba ga damana ta yi har an ɗeba amfanin gona duk bai zo ba da Allah ka bashi gaisuwa ka dai rike sunan ko man Sama'ila ba likita to amma babu wani asibiti ne ni ban wannan ni gaskiya wannan asibiti asibitin kan kuma ni ma ka san bana rike kwatanshan su saboda ka san abun na birni yau sai an she boko mu ka kaga ba boko nan mu kai ba kaga ba zan san sunan asibitin ba bari in aika a kira Bello sai mu tambaye saboda shi kaga yana yawan zuwa birni wala Allah ko ya sani ina gani yake yawa iri mama zo maza ka je ka kira min Bello yanzu ka ce ina neman sa kai sauri da Allah kai sauri ba matsala sun zauna ai sun tsaya suna ta taɗi mu je iri to kiran babba ai ba wasa ya wannan din batun macin gonar da kace za ka bani a gona ka ai yanzu kai ka zama bai kama ka ba yawa ka ga yanda aka yi amin Bello yawa Bello ka so ko yawa lafiya kala wallahi ya gidan to yawa ka je gyara wannan tsatsafin ma saboda jima za ta yi wani abin yawa Bello sun ta kai ko wallahi da Allah ba kai ba wallahi wanda kai zaman su kai so na zama sai wallahi to dure ba haka ba to wannan ta kun tafi fa abuna nake so da kai Bello za ka raka sultan ne saboda za mu je zan na aike shi gurin wani aboki na malam Sama'ila likita to kuma ni ban san guraren sosai ba to amma akwai wani gida da in kuka je nan bakin kasuwa a nan cikin gari idan kuka shiga zaka tambaye gidan malam Jabi malam Jabi yawa to gidansa in dai ba ku same shi a nan ba
ba za ma ku rasa shi anan ba dan ba shi da majalisar nan yanda ka san dutse haka ake ka sa shi anan kullun yana gudu to da Allah sai ka raka shi na ba shi sako ne zai kai masa yawa shi saboda kaga kai ka dan je birnin sosai shi kuma kaga baya fita ai kwanan ma na daga ciyani yawa iko Allah ciyaki ai haka ake so ai ba a zama yanzu ai ina ba rayuwa ta riga ta canja ta yi tsada dole sai an fita neman na kai ai dama an ce ka nemi kuɗi tun kafin abinci wannan haka ne wallahi da Allah maka albarka gashi kana yaro amma kai ma ka iya fahimtar abubuwan da manya suke faɗa to Allah ya dawo ku lafiya a kula ba saboda birni a mai da hankali yawa a mai da hankali karka kula yan matan su na can yawa haba sultan birnin nan kamar baka taba shiga ba shi yasa kake ta gaggawa shine ai ga mu hankali mana dan Allah haba ko karfe 12 ne zamu isa birnin nan ba mu yi sauri dai ne yanzu mu je mu shiga birnin shiga ka je ka canje ka kai ka san ba wasa shiga Bello talaga fito mana sultan kana ga sababa Allah ta Allah gabaki bari in gyara yanzu kan han baba sai zo ce na yi tafiya ban sanar masa ba kuma wallahi abubuwan ne a hankali to masha Allah kai ma ka irin yan birnin kuma ni kan ai an je muje yanzu za mu tafi ai na ja ma mota mu je mana bakin hanya ina bafa da ya bada kudin mota ko wallahi Allah bari shi doyan birni yau kan an karanta doyan birni akwai shi da daɗi ga shi jajadir abinsa bismillah sultan ya jama na to wala ta nan an baba sultan wanke hannunka kai sunnar ma'aiki wanke hannunka kai sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam zo mu shi doyan birni yau kan doya ne daga birni haba baba sultan haka yi me wannan doya mana baka ganin shi gashi da farin su da jawo da ja komai za a ci daɗi baba wannan da kake gani zaka je ka ci cuta ne ka je ka ci abin da zai kashe mana kai baba haba baba me haka sultan yanzu ina cikin ji wannan doyan da a samu cuta dan Allah don Allah wani jan abu fa baba to ai dadin kenan kuma du wannan dai an je ana sa mata jawa ne da wani abu gaskiya baba ban ba da goyon baya akan ka ci doyan nan ba baka da labarin kaftin ne mai doya to mun kan yanzu da muke kawai ina muka san wani kaftin mai doya kuma a yana nan doyar sa zaka kalle ta farasol ita da oyi ma ake yin ta in ka kawo baba wannan din ma ba za ka ci wannan ba wannan kan ba za ka ci ba baba ba za ka ci doyan nan ba za mu je wajen kaftin da kai yanzu ko yanzu nan ma to ba ni wanke hannuna ne ko yanzu mu je gurin kaftin ni har ma na ji hannuna fara wani kala ai mu tafi kawai wajen kaftin za mu ai mu tafi kawai yanzu wajen kaftin mu tafi gurin kaftin yau ka ai sai doyan burni ai wannan doyar baba da kake ganin ta bari ma zan je in ga gogo lalle ai ita ma sai mun dawo mata da shi yawa zan je in ga gogo yanzu nan zan je in ga gogo mun tafi burni maka shi yana shi ne zai cutar da kansa bisa mai kyau akwai a da doya kaga akwai doya akwai awara akwai ɗan babban kwai sultan in baba wannan mene na shigi nan gurin ka wannan oyi a cikin oyi ne shine ayo kan bari mu jaraba mu gani abin bane bismillah yau kan sai kun samu mun mota ina gana mai da sultan ne na gida wannan to na ku haka dama kuke da biya ya burni ana da ba irin namu ne Sultan kamu kok kami ni jeng abun nanti ada apa gitu ni kaya berapa ni? Mana abun nak kerja lah ini dah ketahui beren je sebelum mendawa. Bapak kamu kamu nanti nak kamu Allah. Coba ni makan
karu tun da na ga abin ya karu ba tuka ai mu gudanar da nawa ke tuka Ya babana Malam Audu mai faskare idan mun nemi doya mai daɗi ko awara mai daɗi ko da koyi babu yadda muke zuwa face gurin kaftin mai doya a garin Sade. Kar ku manta adireshin gurin babana karasar musu. To jama'a assalamu alaikum. Wannan kaftin mai doya dai gurin sa ba boyayye bane kuma yana nan a gurin da daga zarar an fade shi a cikin garin Sade za a same shi zaka ce zaka na neman gurin kaftin mai doya yana nan a bakin kofar gidan tsohon sarkin kofar Sade marigayi. Gurin sai yana nan bakin jabal yana opposite da shagon wato ainihin waye mai shayi gali mai shayi in ka zo nan gurin insha Allah ba za ka same shi kuma da kaftin akwai tsafta akwai tsari gurin sayarwa kuma in ka tafi shi a nan babu sa za ka yi ma a gida mun gode ya miki Haba mana Sultan, me yasa kake dawowa da ni ba? Haba Sultan. Ka tsaya, mu je mota ka bari a buro ba dawo dan Allah mu tafi mana. Me yasa kake ka tsaya ni dan haba ni da iska ne. Cap dijan. Buro ba kai buro ba mota. Kai da mana ni ka ba da bari mana. A ba da haba. Gar Allah baran je ba. Zo mu tafi. Zo naji sai to mu je. Mu je yawwa. A bar wannan wuce mu je. Mu je yawwa. Yawwa yanzu kan shikenan. Yawwa. A buro ba. Yawwa. To bin ni na ga mota ba abin da wata ma hankali na riga da na saba gallaka. Yau da gobe kullun ina shiga birni. To na ruwa na. Kullun yana zo na yi siya na ne. Ni na ruwa na. Ka in mota ta kade ni zaka mun magani ne? A'a ban Allah da haba Sultan me yasa kake wannan ba abin da zai faru ba abin da zai faru ba abin da zai faru yanzu dai mu je wajen aikan baban naka mun yi kusan isowa mu je yawwa Assalamu alaikum. Ya an tashi lafiya gajiya lafiya karo ya gida ya kiga komai da kowa lafiya lau mi ga nu wannan Sultan mi kai me yasa kake haka wannan bako ne wallahi bako ne sai ku daga ina haka wallahi mun fito daga wurin bude ne to ba kuka zo ne ma mun zo ne ma Allah Sama'ila doctor Allah Sama'ila doctor ko ya dan shiga nan yanzu ma kaman dan gama waya da shi ya dan sai to dama gun sa muka zo yanzu ina za mu same shi to me yake tafiya a wannan magana bai shafe ka ba kawai ka faɗa mana ai ni kuma dama ni abu na dan shi ka gane an zo neman shi in ba ga mu da ni ba nan to dama wani sako ne Malam Audu mai faskare baban wannan yaron ke ne ba mu akan mu kai mishi kuma ya ce in ba hannu da hannu ba kar ba da sako to sakon ne me ne ha ga nan sako a gurin mu kawai ka kwatanta mana ina za mu same shi a gaskiya ni na kira shi a kira shi wannan fa me ya same shi da Assalamu alaikum Alhaji Allah kana ta yana ne wasu baki na aka suka zo neman ka kana da matsala wallahi tallahi to hi ba zai gaya mana sakon ba zai faɗi inda yake ba yanzu a ina yake ba wani ya ce na asibiti na wajen asibiti yana wajen aiki ma kenan mu je tashi mu je mana shi kai mana haba wannan dai in kai ma kai kudi a ƙauyen namu za ka yi yin wannan labor kana da matsala wallahi dan Allah ka zo mu je wajen Alhaji mu je mana dan Allah wallahi Alhaji nan mu je mana ka sika mana Allah ka baka mutane ba idan aka jawo zaka ana dawo da kana wajen dan abu yazo kuma ni dan karasu hukuma mu za su ji mana ka saka mana da Allah haba kana da matsala gaskiya bello kawai rige min da yani sai rige mun can ha ya za ka zo da kare wannan mutumin birni haka ba wallahi bai taba zuwa ba to ai na kallon mota bai na ce ran saukin kai ne What are you running? Assalamu alaikum
wani da abu sai dai a ce kamun kanwa. Assalamu alaikum. Yawa yana zuwa. Mun gode malam. Insha Allah. Yawa baba ne daman ya aiko ni gurin ka. Yace in zo in baka sako saboda ya ga tunda kaka ta fara har yanzu dai baka je ba. Yace tunda ka fita da mana dai ga shi kuma wannan sai kuma kwana biyu baka shiga mana gurin ba. Allah sai kun san abubuwan sai a hankali wallahi ni ma ina son zuwa amma kuma aiki ya dan mana yawa ne wallahi shi yasa Gaskiya wallahi abubuwan sai a hankali fatan dai suna lafiya ko lafiya. Dama malam Audu mai faskare ne ba mun wannan ba wasu da ya ce na gode fa na gode sosai na gode Allah ya ba mu shiga gari akwai sai da za mu sai mu shiga cikin na gode sosai masha Allah amma ba wani sako da zaka bashi kawai dai ka ce ina gaishe shi ni ka masa gaishe zai ci gaishe shi insha Allah ga yadda wajen su mana Audu ma shi ke an Allah ya masha Allah gaskiya ko da gama mun gode shi muke so Miga dalla.